Bidiyon mafashi na biyu kenan. To yanzu bayan mun gama fara trading ɗin, sai mu zo mu ɗibo trading ɗin da muka yi yanzu. Bayan mun shiga trade sai mu danna nan wajen trading. Idan mun danna yauwa kun gan su nan, ga na farko ga na biyu nan wanda mun fara. Kun ga yanzu yana plus ma yana kore, yana yi sama kenan, ana cin riba. Kun gan su nan. To za ka iya kashe shi duk lokacin da ka ga dama idan ka ga ka ci riba. Za kuma ka iya barwa da shi har ya yi ta yi sama. Ka gan shi nan, wannan layin yana nuna alamar yi saman da ya kai. Kun ga a kwanakin baya ya kai ƙololuwa nan, shi BTC ɗin. Yanzu kuma ga inda yake ne, ya faɗi kwanan nan, to amma dai ga ya nan. To haka dai da yake kore, a nan saman za ka gani. Yana nan yana ƙaruwa kenan a haka. To za ka iya, idan ka ga ribar ta ma sai ka kulle. Amma kuma ko da ba ka kulle da kanka ba, tunda ka yi take profit, idan ya kai a wancan profit ɗin da ka ce ya kulle ma da kanka zai kulle. Yanzu ga shi close trading nan za ka danna idan za ka kashe. Ka ga close trading, close all profit. Idan duka za ka katse ka katse, idan kuma guda ɗayan za ka kulle sai ka kulle. Bari mu kulle wannan, close out. Positions close, idan yauwa to kun gani ga su nan guda biyu wanda mun kai closing. Kun ga nan jiya mun yi losing, mun koma -1, nan kuma wannan an samu riba +3. Ga shi nan na today shi kuma +1. Da ka ga plus riba ce, wannan riba ce 'yar kaɗan, wannan 'yar kaɗan, amma wannan mai yawa ce. Wannan kuma an faɗi ne sosai. To haka ne ake yi, mutum ya fara koya da demo account kafin ya je real account. Sai bidiyon mu na gaba za mu nuna yadda mutum zai buɗe Binance har ya riƙa saka USDT ɗin ne, ya maida naira ɗin ta zama USDT. Allah ya sa mu dace.